Duniyar Hausa News, labaran duniya. Yau muna 23 ga watan 12 shekara ta 2025. Za mu leƙa Gaza. Gaza a shekara ta 2025. Yakin da ke ci gaba a Gaza tun watan Oktoba shekara ta 2023 ya jefa yankin cikin matsanancin hali na jin ƙai. Rahotanni daga hukumomin lafiya da kungiyoyin agaji suna nuna cewa fiye da mutane 70,000 ne suka rasa rayukansu, yayin da sama da 170,000 suka jikkata. Dubban gidaje a asibitoci, makarantu da muhimman ababen more rayuwa sun lalace, lamarin da ya sa rayuwa sama da mutane miliyan 2 ta rushe. Mafi yawan waɗanda abin ya shafa su ne mata, yara, tsofaffi. Ƙungiyoyin agaji na duniya suna ci gaba da kira ga dakatar da tashin hankali, ba da damar shiga da kayan agaji, kare fararen hula bisa dokokin ƙasa da ƙasa. Wannan hotunan da bidiyo na nuna wani ɓangare kaɗan ne na wahalar da al'umma Falasɗinawa ke fuskanta a Gaza. Ƙarshen wannan labari. Wannan rahotanni ya samo asali ne daga bayan hukumomin lafiya na Gaza da ƙungiyoyin agaji na duniya. Duniyar Hausa News, tashar TV, muna kawo muku labarai cikin gaskiya da adalci. Ku danna mana alamar subscribe sannan da liking domin ku ci gaba da ganin sabbin labarai na duniya.